warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Shiru Umar Mahadi, alhamdulillah wannan safiya da 22 ga wata ina mana fatan alkhairi da fatan mu lafiya. Da Malam Jibrin Ilyas ya aikin kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan da kuke gani ɗaya daga cikin waɗanda muke gabatar da ayyuka ne insha Allah, sannan na ce zan kawo muku aikinsa insha Allah domin duk dai ku ƙara samun tabbaci game da aikin tasrifi. Ni ne naku Shiru Umar Mahadi, kuma ni ne mai wannan tasha tashar Umar insha Allah. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da farko ka saurari muryata, ka je Tausa in ma voice ka saurari muryata ka tabbatar ni ne, sannan za mu iya yin kira tsakanin ni da kai, ka kira ni a waya ka ji muryata ni ne, duk dai ka samu tabbaci. Sannan akwai voice vocal kenan guda biyu da muke tura mutum insha Allah. Mutum idan ya saurare su zai samu tabbaci akan gare da tasrifi insha Allah. Masu cewa an cuce su, mutanen Kamaru, mutanen Alje, mutanen Mali, duk mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Shiru Umar Mahadi, kuma har kullum ina alfahari da mutane da yawa da suke neman taimako a gare mu, sannan ba ma rintsawa har mun sai mun ga mun taimake su, sun yi farin ciki, mun yi farin ciki da izinin Allah. To saboda haka ga duk masu buƙatar aikinmu na tasrifi, ka samu tabbaci. Ka samu tabbaci. Me ya tabbaci? Ka ga abu zahiri, ka gan shi, sannan ka tabbatar da cewa ana yi, ka saurari bayananmu, ka tabbatar da cewa aikin tasrifi gaskiya ne. Ka ji a jikinka kawai ka samu kuɗi an gama. Ka ji a jikinka shekarar da ta wuce baka da ko sisi, wannan shekarar baka mallaki komai ba. Ka ji a jikinka cewa a cikin wannan wata a yanzu da kake sauraron saƙona, jin cewa a wannan lokacin ne za ka samu adadin kuɗin da kake so a rayuwarka da izinin Allah ta dalilin Shiru Umar Mahadi. Har kullum ina yi muku bayani akan mutane masu ce muku za a turo kuɗin turare, bayan turare a ce akwai yanka, bayan yanka a ce hallau za a sake wani sayan wani turaren, hallau dai a sake cewa ga wani abu ya bujiro daga nan, kuma cewa lalle ga wani abu. To da izinin Allah mu yadda tsarin aikin mu yake, sai ka mana magana insha Allah. Kana buƙata tukuna za mu tsaya maka bayani, kuma ba bayani bane wanda zai shafi cewa a taimaka yawo da hankali kusanta. A cikin minti 5, minti 10 mun kammala aiki, sannan cikin minti 10, minti 5 din za ka iya samun dukiyanka. At least bai wuce minti 30 ba insha Allah daga fara aiki zuwa kammala shi. Wasu sun ci bashi sun yi aiki kuma sun samu kuɗaɗe, wasu sun ari kuɗi sun ci bashi sannan sun gabatar da wannan aikin, sun gina gidaje, sun yi menene, sun yi aure, sun yi abin nan. To ga duk mai bukata, in dai bukatan ka bai wuce kuɗi ba, to da dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji kyashi, kuma kada ka ji nauyi, ko kuma kada ka ji tsoro na yin cewa bari ka gwada wannan abu a gwaji ba. Ka yi kai tsaye da izinin Allah ka dace. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya.